الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى وانا مريتين جمعة شاهد قوة رمضان وانا شكرا تدور الريود الأربعين دعوكو باين هدر المعيكي صلى الله عليه وسلم daga Makka zuwa Madina dake daidai da 15 ga watan hudu miladiya ta 2022 a wannan majalisi namu na tafsirin alqur'ani mai girma. A je mun sa karshen aya ta 72 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. A yau insha Allah za mu ta shiga aya ta 73. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو cewa yana babu labarin Yahudawa da abinda suke ci gaba da yi na koye gaskiya. Suka ce wala tu'minu illa li kul, annabi ka ce musu innal huda huda Allah, lalle shari'a ta Allah ce, Allah shi yake shiryawa ku. Shari'a ita ce shari'ar Allah, ko kuma ya jayayya da ku a wurin Ubangiji. Can an yi ta misla ba uditum ya suyo su suke magana, ma'ana kada ya zama wani an bashi irin ilimin da aka ba ku. Aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma ya je lahira ya jayayya da ku akan ilimin da ya samu daga wurin ku a wurin Ubangiji. Qul, annabi ka ce musu innal fadla bi yadillah, lalle falala a hannun Allah take, yutihi man yasha, Allah shi yake bada ta ga wanda bada shi ga wanda ya so. والله واسع عليم, الله من يلواني الله مسنيني. يختص برحمته من يشاء, الله انا كي بنتر وندي يسو در رحمه سا. والله ذو الفضل العظيم, الله تعالى ما ابو تنفللاني من جرما, الله تعالى كي لا برتامنا تي غبا ده يهودا واسكي ينا مغنغنونا قوي غسكيا كمدا منزنشن النبي صلى الله عليه وسلم كما مسلم جنباكي دايا سنة هيرا زكانن سو يسو يسو سكي تتوناوا. Bayan jiya sun yi hira ta cewa ku ce kun yi imani da safe, da yamma ku zo ku warware wannan imanin naku. To kuma cikin abin da suke kullawa sai suka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kar ku yadda da kowa sai wanda ya bi addinin ku, kar ku yadda ku bayyanar da sirrin ku na addinin ku ga kowa in ba wanda yake bisa irin addinin ku ba. Bana idan mutum ba Yahudi bane ba, to kada su yadda su tattauna da shi, bal ya su bayyana masa wani abu na abin da yake da alaka da sirrin addinin su, ma'ana sirri ana a wurin su, ma'ana gaskiyar da suke boyewa wacce ba su bayyanawa, wacce in sun kebe su yasu suna tattaunawa, su duka sun san ai Allah ta'ala da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon gaskiya, sun san addinin musulunci shine addinin gaskiya, amma ba sa tattauna wannan sai in sun killace yasu yasu. To shine suke gargadar junan su cewa kada ku yadda ku bayyana wannan sirrin naku sai ga wanda yake mabiyin addinin ku ne ba Yahudi, shi kadai za ku yadda da shi ku tattauna abin da ya shafi addinin ku da shi. Allah ta'ala
sai ya ce ka gaya musu duk wata shari'a bayan shari'ar Allah subhanahu wataala take. Allah ta'ala shi yake shiryar da bawa ga daidai, yake gwada masa hanyar daidai, ya kuma hore masa bin abin da yake daidai. Nana shi yake shigar da imani a cikin zukatan wanda ya rufa su imani, kuma ya tabbatar da su akan imani. Ko mun kuka boye gaskiya ba ku bayyana ta ba, Allah ta'ala sai ya shiryar da wanda ya so ya shiryar zuwa ga gaskiyar, ko da ku kun ci gaba da boye gaskiya ba ku bayyana ta ba. To anan wurin wannan qul innal huda hudallahi kamar zullati aridha, cikin gabar maganar su kar ku yadda da kowa sai wanda ya bi addinin ku, to kar ku yadda da shi akan mi, sai Allah ya bujiro sai yanke su. Sai ce duk dai shari'a ta Allah subhanahu wataala ce shi yake shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Can wurin kada ku bayyanar da sirrin ku sai ga wanda ya bi addinin ku, an yi uta ahadun mithla ma utitum, kada a ba ma wani irin ilimin da kuke da shi, ma'ana ya zama kenan wani cikin musulmi ya zama ya samu irin ilimin da su ma yahudawan suke da shi, wanda suka karanta a littattafan su, kaga sai ya bayyana cewa kenan abinda suke kai ba gaskiya bane ba, kuma sun san gaskiya kin karbata su kai. Wannan shine ilimin wanda suke gudun wani ya sani, wanda in sun zo sun tattauna da wanda ba yahude ba zai iya sanin wannan ilimin nasu. Idan ya san wannan ilimin nasu, kaga karshe ba zai iya kaga kenan tunan asiri da fallasa zai taso musu, tunda su a da'awarsu ai a zahiri da suka fito abinda suke gwadawa su ba su yadda manzon Allah shine manzon da Allah ce zai aiko ba, tare da kuma gaskiyar da suke boyewa domin duk dalilan da aka gaya musu a cikin attaura na zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata sun bayyana karara a rada manzon Allah sun gansu, to amma sun ki yadda su bi shi kuma suna inkarin cewa shine manzon. To kaga idan suka yadda wani daga cikin musulmi ya zo yadda suna tattaunawa tsakaninsu, har ma ga gaskiyar lamari ashe sun san manzon Allah shine manzon gaskiya da Allah ya aiko, kin imani suka yi da shi, kin yadda su bai su an shi abin da yazo da shi suka yi, kaga zai zama sun fuskanci kalubale na fallasa da tunan asiri daga wannan wanda ya san abin da suka sanin nan, domin zai zo ya bada labari ya ce ga abin da suke tattaunawa, ga abin da suke faɗi, kawai sun ki yadda da manzon Allah ne ba dan ba su gamsu cewa shine manzon da Allah ya aiko ba. To shi yasa suke tattaunawa tsakaninsu cewa kar ku bayyana wannan sirrin naku, ya zama wani ya san irin ilimin da kuke da shi kaga zai fallasa ku kenan. Aw yuhadukum inda rabbikum, ko kuma a zai lahira ya jayayya da ku wurin ubangiji cewa ƙarya kuke yi, kun san manzon Allah shine manzon gaskiya, kun san addinin musulunci kuma shine addinin gaskiya, domin ga abinda kuke tattaunawa ma ga abinda kuke cewa ga abinda kuke cewa, kaga kenan wannan ya gwada maka ba yahude a sanin shi ya ma san cewa ranar kiyama nan za a tada shi a tattauna, amma shi tunani ne shine ya boye gaskiyar da ya sani kai ya bayyana dan kawai wani zai ranar kiyama ya kafa hujja da ita wurin Allah ya ce sun ce kaza Allah ya kama su da wannan. To amma kuma saboda takaituwar tunaninsu da takada matsewar hankalinsu kuma sai suka manta da ubangijin da ya saukar da littafin da suke da ilimin da suke boyewa, shi fa ya san manzon da ya aiko shi gaya musu kuma zai kama su da wannan. Da haka sun manta da wannan abinda suke gudu shine nan wani ya ji ya je lahira ya ce sun ce kaza, sun manta Allah da ya ba su dama su yi magana ya san wannan, shi da ya saukar da attaurar da suka karanta wannan ilimin ya san abinda ya saukar, sanda suka ware nan suna tattaunawa Allah ya san abinda suke tattaunawa. Amma dai zahiri abinda suke gujewa shine idan mutane a duniya kada a tattauna wanda za ta sanya har ya zama an ji cewa abinda suke kai na bata ne, sun tabbatar da bata ce ba gaskiya ba, gudun kada ya zama an zo an tirke su ana. Allah ta'ala ya ce masu qul, annabi ka ce masu innal fadla biyadillah, ita falala hannun Allah ta'ala take, hal falala a hannun Allah ta'ala take, ma'ana falala da duk wasu al'amuran hannun Allah suke baki daya, kuma haka duk wani abu na daraja, wani abu na shari'a hannun Allah ta'ala take, yutihi man yasha, Allah yana bada ta ga wanda ya so ne, Allah ta'ala shi yake zabar wanda ya so daga cikin bayi, yake dora shi akan shari'a da falalan Allah subhanahu wataala, wanda ya nufa da rashin shari'a kuma ya bashi ya zauna bisa hanyar bata wannan, kuma ya azabtar da shi dalilin wannan kuma adalci ne na Allah subhanahu wataala. Falala gaba da hannun Allah take, shi yake bada ta ga wanda ya so, ma'ana falalar kaga anan kenan sai ya zama ba ko da lamurran baki daya ma suna kunsan ma'ana falala sai ya zama da imanin da shari'a ne, hannun Allah suke.
Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Kaga kenan wannan gwada maka ba ilimi ke sanyawa a shirye ba. Ilimi hanya ce ta shirya ga wanda Allah ta'ala ya rahamce shi ya tabbatar da shi akan shiryar. Amma idan Allah ta'ala bai wa bawa bai rufe bawa bawa da falalarsa ba, ga ilimin kun bawa na iya halaka. Kamar yadda su Yahudawa anan kaga ga ilimin sun san gaskiya, sun san daidai, amma kuma sun halaka. Saboda me? Saboda kimbin gaskiyar. Da haka sanin gaskiya daban matakin farko ne. Karɓar gaskiyar ma wani abu ne daban. Shi yasa malamai suke kasa shiriya ta dan adam kala biyu ce. Shiriya kala biyu ce. Akwai hidayatul wa'zi wal irshad, akwai hidayatul qabuli wat tawfiq. Akwai shiriya ta wa'azi da karantarwa. Irin wanda ita ce annabawa suke yi, ita ce malamai suke yi. Annabawa za su karantar da mutum su ga mai gaskiya. Malamai za su karantar su bayyana wa al'umma gaskiya. Ga abin da yake gaskiya. Idan suka yi bayanin wannan, ba su iya sanya wanda aka gaya mawan ya karɓa. Ba su iya sawa tunda da suna iya sawa annabawan da matansu suka tafi wuta, da sun sa sun karɓi shiriya. ƴaƴansu suka tafi wuta, da sun sa sun karɓi shiriya. Iyayensu suka tafi wuta, da sun sa sun karɓi shiriya. Magi da annabi Ibrahim ya tayo baban shi, da yana iya sawa ya karɓi shiriya. Kaga duk da ba a yi ta ba, da bai ta yin ta ba. Duk waɗanda yake masa la ya abati inni akhabu an yamasaka adhabun min ar-rahman, ya abati la ta'budu ash-shaytan, duk da bai yi wannan ba. To wannan kaga ya gwada ma shiriya ta annabawa ita ce shiriya ta wa'azi da shiryarwa. Shin za ka ga Al-Qur'ani ya raba shiriya gida biyu. Za ka ga wani lokaci sai ya kore ma annabawa wata, wani lokaci kuma ya tabbatar musu da wata. Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sannan Allah ya ce laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Fa zakir fa inna ma anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir. To in ka tahi ka zo kuma sai ga wasu ayoyin suna maganar wa innaka la tahdi ila siratin mustaqima wa li kulli qaumin had. To sai ka ga wacce an ce can bai shiryarwa, nan kuma an ce yana shiryarwa. Shiriya kala biyu ce. Wata ce aka kore mashi aka tabbatar mishi da wata. Wacce aka tabbatar mai da ita ita ce shiriya ta mai wa'azi. Ai mai wa'azi zai zo ya karantas ya faɗi gaskiya ya ce ga yadda take ga yadda ya kamata. Kuma kowa ya gane. Ita wannan ita ce shiriyar da Allah ya ce wa manzo Allah wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Kuma ita ce kowace al'umma Allah yake aika mata mai dora ta kan wannan shiriyar. Da ya ce wali kulli qaumin had. Amma bayan an yi wa'azi gaskiya ta bayyana, a karɓi gaskiya a aiki da ita, to wannan ba aikin annabawa bane ba, kuma ba aikin mai wa'azi bane ba. Ta bayyana gashi gaskiya ta bayyana, a karɓi ta aiki da ita, wannan ba aikin annabawa bane ba. To ita ce Allah ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ma'ana baka iya sanya wanda ya ga daidai ya karɓi daidai, wannan aikin Allah ne. Shi yasa za ka yi wa'azi gaskiya ta bayyana, kowa ya gane ta, amma karɓata yake da ita, wannan taufiki ne rabbani. Allah ta'ala shi yake ba bawa wannan ni'imar sai ya karɓe ta. Shi yasa kaga yanzu ga yaran Yahudawa, ai kaga annabawan da aka aika musu ba su yi ƙasa a gwiwa wajen gwada masa gaskiya ba. Sun gwada masa gaskiya, sun ganta, sun fahimce ta kuma, amma ba su karɓe ta ba. To kaga su annabawan sun yi tasu kenan. Allah ta'ala shi ne bai kaddare su da karɓar shiriyar ba, shi yasa ba su karɓe ta ba. Da haka ita karɓar shiriyar falala ce ta Allah. Allah shi yake ba wanda ya so. Ba kowa yake samun wannan ni'imar ba sai wanda Allah ya zaba. Allah ya ce wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa falala ne. Allah ko masani ne da abin da kuke aikatawa. Yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓar wanda ya so da rahmarsa. Shi yasa yake banci masu imani da imani, amma ya tabar da Yahudawa bai ba su dama ta su karɓi shiriyar ba dai su yi imani. Wallahu zul fadli azim, Allah ma abucin falala ne. Allah mai girman falala ne, mai girma ne a cikin lamur, mai girman lamurra ne, mai girman matsayi da daraja ne. Allah ya ce wa min ahlil kitabi, wa min ahlil kitabi man in ta'malu bihi qari yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'malu bi dinarin la yu'addihi سبيل ويقولون
Allah ta'ala yake cewa wa min alil kitab, akwai daga cikin alil kitab man in ta'amanu bi dinarin yu'addihi ilayka, wanda idan ka bashi amana ka amintar da shi da dina akan dinari daya bikin tarin kai, wanda yake man in ta'amanu min alil kitab man in ta'amanu bikin tarin yu'addihi ilayka, akwai daga cikin alil kitab wanda idan ka amintar da shi akan tarin dukiya, ka dauki tarin dukiya mai yawa ka bashi amana, yu'addihi ilayka, zai bayar da amana ka dai ka kamar da ka bashi ta. Wa minhum man in ta'amanu bi dinari, cikin su akwai wanda idan ka ba ka amince masa akan dinari daya ka bashi amana dinari daya, la yu'addihi ilayka, ba zai bayar da shi gare ka ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai in kai tsaye ka lajice da tsaya ka insha abunka. Dalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil, dalili domin suna cewa mu ba mu da wani laifi a cikin ummiye, dan mun ci duki, dan mun ci duke su, mun ci banza ba mu da laifi akan wannan. Wa yaquluna ala allahi alkadhiba, suna fada ƙarya suna jingina ma Allah, wa hum ya'lamuna alhali, suna sanar da cewa abinda suke fada ƙarya ne ba gaskiya ba. Allah ta'ala yake bada labari game da Yahudawa hawaya adalci na Allah subhanahu wataala bai masu kudin gora ba, sai ya gwada sun kasu kashi a cikin Yahudawa, akwai maha'inta akwai kuma masu amana, akwai wanda idan ka basu amana za su ci, akwai waɗanda idan ka basu amana kuma za su kiyaye ba za su taɓa wannan amanar ba. Allah ta'ala ya ce cikinsu akwai wanda in ka amince masa akan ƙintarin, ƙintar shi ne tarin dukiya. Lokacin da muka zo fassara faɗin Allah ta'ala, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara, a bara kenan ina je mun yi maganar al-qintar da maganganun malamai akai ha'adadin kuɗin, to in kun rike sai ku dora shi nan wurin, dan ba ai ba za mu yi tambayar mai tawa ba, mun sai mun mamita don mun zo ba ci gaba kenan, ba a rike wa kenan. Mun sa akwai adadin da malamai suka faɗi dirhami dubu kaza dubu kaza dubu kaza, duk mun faɗe su a nan wurin, wanda shi ne qintar. To akwai wanda idan ka ɗauki dukiya mai yawa ka bashi ka ce ga ta amana ce, ko gashi na ba ka rance ka maido mani, aka yarjejeniya ba zai ci wannan amana ba, zai maido maka ba gara ba zan. Akwai wanda in dinari ɗaya ka ɗauka ka bashi, to sai an kai ruwa rana ka anshi shi, sai kai tsaye ka jajirce za ka iya ansa haƙƙinka, in ba haka ba ka wa yana iya cinyewa, to kaga dinari ɗaya kenan, ina ga tarin dukiya kuma kenan. Mana akwai masu amana cikinsu, akwai kuma rijiya gaba dubu, kowa bakiya ba Allah cikinsu, wani in ka bashi zai ansa zai tsare zai mai, wani in ka bashi kuma komin karancin abin da ka bashi sai ya ha'inci wannan amanar da ka bashi. To me yasa suke ha'incin maha'intan cikinsu? Allah ce cewa suke yi ai ummiyai, suna nihin larabawa kenan wanda ba ahlul kitabi ba, mu ba mu da laifi, Allah ya halitta mu ci kudinsu mun ci banza, shine laysa alaina fil ummiyina sabil, ba wani laifi a kanmu game da dukiyar ummiye, don mun ci dukiyarsu ba wata hanya da wani zai bi ya kama mu da laifi, mun ci banza, an halatta mu cin dukiyarsu. Allah ya ce wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, kuma ƙarya da suke jingina wa Allah su ma sun san ƙarya suke yi kuma, amma suna jingina wa suna faɗa su ce gashi gashi haka abin yake alhali, kuma abinda suka faɗa din ƙarya ce ba gaskiya bane abinda suka faɗa. Irin wannan ta bayyana, ana samun irinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin irin waɗannan da aka samu daga cikin ahlul kitab. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin gattatun littafinsa daga hadisin Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata labarin wani mutumi da ake cikin Bani Isra'ila, wanda kaga da Yahudawa da Nasara dukkanin su ahlul kitabi ne, su ne ahlul kitabin dama ko wai afu dukkanin su Bani Isra'ila ne nake so in ci, da Yahudawa da Nasara duka asalin su daga Bani Isra'ila suke ciki. To a cikin Bani Isra'ila an samu wani mutumi ya je ya samu wani cikin mutanen Bani Isra'ila, sai nemi ya bashi rancen dinari dubu, yace idan ya bashi wannan dinari dubun zai maido mashi zuwa wani lokaci da riba. Wannan mutumin sai ya ce ka kawo min shaidu, kawo shaidu wanda za su shaide mun yi wannan mu'amalar da kai,
hikimar sheda kaga radda bibiya ba za a kawo shedu da za su shida akwai haƙin haka sai hukuma ta san mashakin sa wannan mai nema sai ya ce kafa billahi shahida sai Allah ya isa shida tsakanin mu ba sai wani ya shiga ba Allah zai shige sai ya ce to ka kawo mini mai lamuni wanda zai lamunce ka wanda in ka kasa biya shi sai ya biya sai ya ce kafa billahi wakila ha kafa billahi kafila ya isa ga Allah ya zama mai lamuni na a wurin ka cikin abin da zamu yi na wannan mu'amala yana faɗa wannan sai ya ce gaskiya ka faɗi sai ya dauko dinari 1000 sai ya bashi suka yarjejeniya ga lokacin da zai mutu da ya bashi wannan sai kama hanya ta hau jirgin ruwa cikin teku ya yi tafiya ta yi da ya je bayan ya gama hidimar da ta kai shi lokacin da zai maido wannan dinari 1000 da ya ranta ya yi ya shirya ya dauko nan dinari 1000 ya zo bakin gabar teku yana neman jirgin ruwa wanda zai dauko shi ya kawo shi garin da wannan mutumin da ya bashi rancen kudin yake ya tsaya ya jira ya jira bai samu abun hawan da zai hauke ta ruwa da shi ba sai ya samu wani katako ko icci sai ya rarrake cikin iccen sai ya zuba wannan dinarin 1000 sai ya dauki takarda sai ya rubuta masa bayani a ciki cewa ni ne wanda na rance kudinka gashi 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 na zo ban samu abun hawa ba to kada ya zama na saba alƙawalin da muka yi da kai shi ya sanya na rubuto wannan takarda tare da wannan dukiya ta ga ta nan na aika maka ita sai ya saka wannan takarda cikin iccen sai ya dada bakin iccen yadda ruwa ba zai shiga da ya dade ta sai ya jefa wannan iccen ko katakon a cikin ruwa da ya jefa shi sai addu'a da ya jefa iccen yana kallon iccen sai ce Allahumma inni qad istaslabtu min fulanin alf dinar yace ya Allah na rinci dinari 1000 daga wurin wani fa sa'alani shahidan fa qultu kafa billahi shahida sai tambaye ni in kawo wanda zai bada shaida nace Allah ya isa mai shaida tsakanin mu wa sa'alani kafilan fa qultu kafa billahi kafila yace in kawo mai lamuni wanda zai lamunce ni sai nace Allah ya isa mai lamuni tsakanin mu yace ya Allah ka gani nayi iya kokari na ban samu abun hawan da zan hau in je in kai ma wannan mutumin dukiyarsa cikin lokacin da muka yi magana da kai ba muka aje ta shi ba na samu in ma samu wanda zan ba ma wa ya taimai da shi ya kai mashi ban samu wanda zai kai ba yace wa inni staudatukaha ya Allah wannan dukiya ta shiga ta nan na sa cikin ruwa na baka ajiyarta Allah kai na bawa ajiyarta da haka ka isan mai da sakon shi ya Allah ya jefa yana kallon wannan katakon hanyar ce cikin ruwa shi kuma wanda mutumi ya hito bakin gaba yana jiran jirgi ya zo wannan mutumin ya zo ya kawo masa dukiyarsa shiru bai zo hayyan matai shiru bai dai wannan mutumin bai zo ba da yamma tai wannan icce sai Allah ta'ala ya kawo shi habbakin gaba nan inda mutumin yake da ya gaji da jira ya ga iccen sai ya dauka bare ya tai da shi gida a mai sanwa tunda an zo ba a samu ba da ya kai shi gida ya kai ma mata ya aje ayi amfani da shi ayi sanwa ayi buda matan da suka fasa iccen wurin a faskar iccen ayi sanwa da shi suna fasawa sai ga dinari 1000 ciki da wannan takarda da wannan mutumin ya aika mishi ita matan so gaya masa cewa gashi ga abinda aka samu ya ansa ya diba daga baya wancan mutumin da ya samu abun hawa he ya zo sai ya biyo sawo sai ya taho da wani dinari 1000 ga hannu da ya zo ya samu mutumin suka yi sallama sai ce ka yi haƙuri na ce ga lokacin da zan zo in kawo maka dukiyarka ban samu abun hawa ba sai yanzu da aka gani radin ka 1000 wannan mutumin sai yake ce masa hal kunta ba'asta ilayya bi shay ka aiko man da wani abu akwai abin da ka aiko man da shi sai ta alam ukhbirka anni lam ajid markaban qabla hada
ba na ga ba ban samu abin hawa sai yanzu wannan ne abin hawa na samu na biyu kuma kai wannan sai ya ce fa inna allah qad adda anka alladhi ba'athtahu fil khashaba allah ya bada wannan sako da ka aiko da shi ka damka shi kace allah ya isan mani a cikin iccen nan to allah ta'ala ya kawo shi ya rubina sakon ka ya zo da haka ka juya da dinarin ka dubu dan ka biya dinari na dubu dake al-imam al-bukhari ya kawo shi ta'alikan a cikin sahih al-bukhari so kaga wannan yana gwada mun in ta manhu bi qintarin yu'addihi ilayka bai ma samu yadda za a yi je ya samu ya kawo ba amma ya bawa Allah ajiya shi kuma Allah ka'ida idan ka ba Allah ajiya ba ka tubata tunzarta la tadhiyu indahu al-wada'il in dai ka ba Allah ajiya to ka sa ajiya amintaccen hannu don duk abin da aka bawa Allah ajiya tai wannan abun bai tunzarta zaka dawo ka tada shi yadda ka bawa Allah shi Umar bin Khattab ya ga wani mutumi da ɗa da uba ya gansu sai ga kamar ta baci ki kun ga lamarin da kamar ta baci ko ba na sun kai matuƙa wajen ka ba Umar bin Khattab sai kira mutumin da shi da ɗa ne sai ce masa bawa Allah hankaka da hankaka ba su kama irin yadda kai kama da ɗanka ba ka san a wajen kama in aka ce hankaka an kai ƙarshe kenan ya fi komai kama da nashi yace to hankaka da hankaka ba su kama ba kamar su bata kai irin yadda kai kama da wannan dan naka sai ce ya amiral mu'minin kaifa law arabta anna ummuhu waladatuhu wa hiya mayta sai ce mamakin da kake na kaman mu ne to yaya mamakin ka zai kasance idan da ka san cewa wannan yaron bai mai fi shi ta rasu ta haihi shi Umar sai ya gyara zama saboda ai wani sabon karatu ne yazo yanzu wanda dole zaka nemi bayani kai ba law arabta anna ummuhu waladatuhu wa hiya mayta Umar sai ya gyara zama sai ya ce masa bangalai ta haife shi ya mutu yace ya amiral mu'minin inna zawjati umma hadha alwalad hamalat ce mata ta uwar wannan yaron ta dauki ciki bayan ciki ya kora ciki ya tsufa sai tafiya ta kama ni na so ya zama ina na aka haife shi to amma tafiya sai ta zama dole sai na yi ta ba yadda na iya da haka sai na shirya zan yi tafiya matata ta nace akan ba zan tafi ba dole sai na tsaya in ta yau daga bai sai in yi tafiya amma dai na nace mata akan cewa sai na yi wannan tafiya ba zan tsaya ba da na nace dan tafi da na hito sai na ce mata da na fito sai zan yi tafiyar muka iban kwana sai na ce Allahumma inni astawdi'uka gulami hadha sai ya Allah wannan dana wanda ke cikin matan nan tawa na baka aje shi Allah yace sai na kama hanya sai na tafi amma kun ga me ya ba Allah ajiya bai ba shi ajiya matar ba sai kama hanya ya tafi ta bayan yayi tafiya ya dawo bayan kwanaki da ya dawo yana dawowa sai dangin shi suka tarbe shi da labarin cewa matar shi Allah ya dauki rayuwarta ta rasu haka gaya masa eh abin da ya kamata musulmi yayi la istirja'i sai ce amma wallahi ina shaidarta na sani mace ce mai yawan bauta Allah mai yawan azumi mai yawan tsayuwar dare sai bayan yamma ta yi magariba ta yi an kawo mashi abinci zai ci ya zauna sai ya ga hayaki sama sai ya tambaye su min aina hada dukhan ce daga wannan hayakin daga inda sai suka ce hada dukhan yakhruju min mikbarati zawjatika kullu yawmin mundu an dafanna ce wannan hayakin da ka gani daga kabarin mata kai yake fitowa kullun tun daga rada muka rita kullun sai mun gashi in dare yamma tai sai mun ga wannan haƙin yana fitowa sai ce wallahi ni na shi dai da na tabbata mutune ya kirkice mai biyayya ga Allah shi ko kai ne ku gura mani kabarin ta a kai shi a gura mai kabarin sai ya dauki abun tunawa sai ya tuna tuna wanda yayi ya kai sai ya tadda ta kwanta inda aka rike ta sai ta da wannan yaron kwance na halbi halbi a wurin sai ya dauko shi ya fito da shi
sannan ya sake mai da rufe kuma ba ƙara ganin hayakin to da ya ba Allah ajiya uwan ma da ya tada ta amma me yasa Allah ya mantar da shi ya ba shi ajiya saboda Allah ya nufi daukar ta zai shi yasa sai ya mantar da shi ya ba Allah ajiya ta shi yasa bai ba Allah ajiya ta da haka baka ba Allah ajiya ajiya ka ta tozarta to dan shi ma wannan mutumin haka Allah ta'ala ya dauki wannan ajiya da ya ba wa Allah ta zo bashi to kaga wannan ana magana ahlul kitabi kenan wasu kuma idan mu'amala ta dukiya dinari ɗaya idan ya fada hannunsu na mutum to shikenan in ba tsayuwar da kai ba ba zai iya asa haƙin shi ba abinda suke gani laysa alaina fil ummiyina sabi ummiyai ba uwa wanda ba su da ilimi ba su da littafi in mun ci dukiyarsu mun ci banza ba su da wata hanyar za su ibi su kwata saboda Allah ya halatta musu wannan ahlul kitabi kenan amma yanzu kaga wannan dabi'ar ta ahlul kitabi tayi kama da dabi'un da yawa daga cikin musulmi a yau da yawa amana tayi wahala cikin mu yau idan ka dauki amana ka bawa mutum to shikenan cikin mutum 100 in ka ba su amana sai kai da gaske kake hidda goma wanda za su iya tsari amana yadda ya kamata tun ba ma a ce amana ce ta dukiya wanda nan ba ita Allah yake magana in dai amana ta gitta da dukiya to shikenan bambancin mace ya amana yau da na jiya su yahudawan shine su wadancan bilisanil maqal suna cewa laysa alaina fil ummiyina sabil su kuma wannan bilisanil hal abinda suke gwadawa kenan mutum ne an bashi dama ya hau kujerar gwamnati to kawai cin dukiya al'umma yake kamar in an ji lahira shi ya ci banza dama ba wanda sai tambaye shi akai ya ci banza kenan bai tunanin akwai kiyama bai tunanin akwai ranar da Allah zai tada shi ya tambaye shi kun ga kwanakin bayan shugaban kasa cewa ya gama wanda zai zo ya tambaye shi bayan ya sauka ya ce ya ci kudi ko yayi wani abu ya ma ga wanda zai zo ya tambaye shi haka laysa alaina fil ummiyina sabilin kenan shi ma yake so ya ce ya ci banza ba wanda sai tambaye shi haka kenan ya ga wanda zai zo bayan nan ya ce ina kudi ko ya ci kudi ko ya haka gashi kuma ya manta idan ma a duniya ba a tambaye ka ba za ka je akwai ranar kindillanci na nan ranar da ba Antoni general ba minister shara'a ranar da kowa shi zai kare kanshi wannan rana tana nan zuwa a sannan sai ya yi wa Allah bayani dalla dalla shekara 8 sai ya bayani duk abin da ya faru in ma an tambaye ka nan duniya ka bada ai taimakon ka akai rage ma da sahi akai dan billahi lazi duk abin da ka dauka sai ka yi bayani ka bayani shi mu ne anan mutun yana ya dauka abin da bai da sahuwa duniya amma a wajen Allah mali halal kitabi na la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha kowa sai yayi bayani wallahi da ko EFCC ta kama mutun ko bata kama shi ba ko ICPC ta kama mutun ko bata kama shi ba akwai EFCC sun Allah nan inda ba rikitar fa ba wani lawyer da zai tsaya kare ka lahira ma Allah tun daga nan da bai wadi ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati am man yakunu alaihim wakila nan duniya kuke zuwa kotu ku kare san lawayoyin su kenan ku ce ba su ci kudi ba a sake su to lahira wa zai je jahiyya da Allah wa zai zama mai tsaya musu gaban Allah ya ce ba su ci kudin ba wai zai yi wannan kai kadai ka saci kudin da dalilin kudin da mutun ya sata dubban al'umma rayuwar su ta shiga cikin hadari sun shiga cikin kalubale wasu ma sun rasa rayuwar su dalilin wannan dubbai kuma shikenan sai ya dinga gana an zo duniya haka ba a komai haka zai ta lahira ba za a yi komai ba ya ci banza kenan ba za a yi komai ba kila da kudin kiwon lafiya aka bada dalilin wannan kudin da kace da yawa marasa lafiya sun mutu kudin tsaro ne watakila dalilin wannan kudin tsaron da kace kila da yawa mutane sun mutu sun rasa rayuwarsu wasu rasa rayuwar lafiyar su wasu rasa mutuncinsu wasu rasa dukiyoyin su dalilin wannan kudin da kace kuma dan kawai kai shafafe da mai sai a ji lahira Allah ya kyale ka a ce ba za a yi komai ba ka ci banza shikenan sai a kyale ka yau in banza ce kai hata zo gare ka ci idan banza ake tun kudin har sun zo ga wani ya ci mallam ai ka san damben kudin za a dinga yi na ka tabbata akwai wanda ko wannan ban ake ba su tun kokobo salan kamun mulkin sai ya gwada inda damben ake ma ba su iya san mulkin
Allah mutane sun sace kudin kasar al'umma da cikin matsanancin talauci kuma ba arziki kike babu kasar nan ba wa wallahi tallahi arzikin da ke kasar nan ya wuce duk hankalin mai hankali ya wuce duk tunanin mai tunani kuma wannan wahala da kake gani ana shar talaucin da ganga aka ba al'umma shi ba dan Allah bai aje arzikin da kowa zai wadata ba yo ayya ishe kasatar da ake yi kasai da arzikin bai da yawa da yanzu kasar ta kare mallam ba wata kasar da za a yi masatar da ake ma Najeriya ta rayu a ce ana sata ana wura kudin da ake wa wura Najeriya kasar kuma ta ci gaba da rayuwa a matsayin kasa ba a haka wacce ake cikin arzikin da Allah ya bamu ba dibi komi ba ba hido komi ba a haka kullun ne ba ake kuma to wallahi ranakin dillanci da nan wallahi duk kudin da mutun ya sata da buhunnan kudin zai taso ranar kiyama sai ya zo da su Allah ta wa magana lil nabiyyi an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al qiyama wallahi sai kowa ya dauko su ya zo da su sata ta hauka ta rishin hankali ta rishin imani mallam domin duk mutumin da zaka ji an ce ya saci biliyan 20 biliyan 50 biliyan 100 ai hauka ya shigo hauka ya shigo an wuce magana bukatar dan adam hauka ya tsohon kwantan talauci ne yasa ya mutun ya hauka ce dan in ba tsohon talauci dake guga cikin mutum ba biliyan 50 ka mutun ya saci biliyan 50 gidan uban wa zai kai ta mi zai da ita mi zai da ita fare magana dun rigima duniya ba ta aminci bane a sa riga a hau mota a gina gida a urumata ba ya ka take nan ba to bayan wannan a biliyan 50 in duk matan duniya mutum sai ya aura ya saka biliyan 50 bata shi shi aure su ba me mutum zai yi da su me mutum zai yi da su bukata ta dan adam ta rayuwa duk hankali ya wuce shi ya sanya magana wanda ke ta ya kamata yan siyasar Najeriya a dinga yi musu awon tabin hankali alamu sun gwada ka dan wata sata tana gwada wasu ba su da hankali wallahi sun tabu sun tabu idan ba tabi ba mutum kadai in ba tabin hankali da ciwon hauka ba mutum guda biliyan ka dauki biliyan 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 50 dari ina zaka da ita ko me zaka da ita wallahi ta wuce ƙarya mutum yake ya ce ya ci wannan kudin ya cinye su har ya kuma ƙarya yake wallahi ta wuce bukatar dan adam wallahi ta wuce bukatar dan adam ko suna nan ma da kuruce shi ya sace su wallahi bai cin su ba duk Najeriya akwai gidan trillion ɗaya ko ba ƙarya iya ƙarya a saukar ba ka gida duk tsiyar ka bai wuce ka sai gidan da ya kai girman nan unguwar ba ko gidan nan unguwar kai kada sai ka dinga rikita cikin shi sai hankalinka ya dinga tashi kana cikin shi kuma duk ƙarya ka gina gidan ɗaki ɗaya za a kwana ɗakin kuma gado ɗaya duci yake ka sai mota dubu ka aje ɗaya za ka hau duci yanka ɗayan ma gehe ɗaya ba kai saka cika ta cin ba ko iyaka take na aiko iyakar ya aure mutum ya aure mata hudu ko bai daga nan hudun ba inda zaya kuma a hudun ba dole ɗakin ɗaya zai kwana yau bai iya canzawa bai iya hada su kai kwana ɗaki ɗaya abinci kuma dole da tsiyan mutum ko akuya ya koma dan adam bai cin miliyan ɗaya a rana ko akuya ya koma saboda ciwon wallahi bai cin miliyan ɗaya kai na da tsira Allah ko 10,000 mutum bai ci a rana shi ma dai a ta koshi ba ƙarya ba ba iya ƙarya abin nama bane duk wanda ka aje manaman 10,000 ka ce ci shi in ya ci sai rishin lahiya billahi allazi la ilaha illa huwa sai rishin lahiya haka wuce shi bai rishin lahiya ba to bai da lahiyar dama dama da ciwon shi ka tada shi naman 10,000 dan adam zan na cinye shi zama guda bai da lafiya wallahi yo ana yayyan mutum mallam matsakaitin mutum kaza guda in karata ansa sunan ta ba ta cinyewa ga mutum sai wanda ya aka dade ba aka muwa eh wai irin wannan eh in an dade ba a hadu ba he wannan ko shi kuma sai ya cin da sai ya kwalki bai kara marmarin ta ba bai kara ba so duk sai mutum kaza ɗaya da sai ɗaya da rana ɗaya da daddare ba ishe shi ko sai malmalar tuwo guda da rana ko da daddare plate din shinkafa da rana ko a sa mai ganye saboda ciwon suga to iyakar ta kenan to mutum bai cin 10,000 a rana lami lahiya shi iya tsirya cikin shi a ce sai dai in abinci ƙarya ne mai tsada amma gar da gar gaskiyar lamari mutum bai cin 10,000 a cikin shi a rana to ya saci biliyan 20 50 ɗari ina za a yi da su to ina za a yi da su in ta gudu yake kai ya talauce ya rabu da talaucin
kudi rashin kudi amma wannan shike gwada shi ba matalaucin da ya kai shi talauci ba domin duk wanda zai aure irin wannan kudi ba wanda ya kai shi talauci shi matalaucin zuciya gare don zaka ga duk da wannan kudin kuma ba wadatuwa zai yi ba zai samu wadata ba cikin talaucin yake rayuwa Hassan in ya gama ya mutu ba yayin shi kasai talauci kuma bai isa ya maka kanshi arziki ba lai yayin da yayi ba sai ya mutu ya bar kudin kudin su lalace kuma su dawo shiga wahala din Allah ya kaddare sun sha wahala sannan ga hisabi a lahira yana jiran shi babban matsalan ba irin wannan kudin shine ba wai hisabin mutun ya sata ba a'a in ya zama kudin wani aiki ya kamata a yi da su da dalilin rashin wannan aikin al'umma ta shiga wani hali har hisabin wahala da al'umma ta sha kuma sai ya dauke shi sai ya dauke shi shi yasa ba wani abun burgewa bane ba mutun ya saci kudi ya gina masallaci ya gina makaranta a hop kai ga gaba har zaka ma dole sai kai ciki amma duk ba ta hidda ka za a zo lahira zaka kawo su ka zo da su a lissafa a cashe to kuma sannan in ka zo da su dama shi zo na tona asiri ne ai zuwa da kudin ba wai kudin zai kai ba a'a tona asiri ne gare shi a falfajiyar kiyama kowa ya ga kudin nan ya dauko ya kawo sannan da kyawawan ayyukan shi zai biya su ai ba kudin ba abinda za a yi da kudin nan in ya ba kai ma ba abinda za ka yi da su kyawawan ayyukan shi da su zai biya daraja kudaden da ya dauka na al'umma in kuwa kyawawan ayyukan ba su biya ba sai a dinga auna zunuban da suka yi daidai da kyawawan ayyukan da zai bada na mutane a dinga dora mashi so yana da kyau mu ji tsoron Allah a cikin amanonin da Allah yake sanyawa hannunmu wallahi fitina ce musiba ce ka lura da wani abu duk wanda zai saci kudin al'umma ya azurta kai ne tun daga duniya wallahi Allah bai kalle shi gama lahiya ga wadata ga komai Allah sai ya zarbai da ciwon da zai ta cin kudin ka lura duk wani wanda zaka ga hamshakin barawan gwamnati ne sai ga yana da hawan jini yana da ciwon suga ga ciwon gout so tun daga nan ga bala'in nauyin da ya daukan maka ne kuma ga wanda lalura bala'i da Allah ya zarbai da shi da zai hana ya mori kudin da ya dauka doka likita na zowa an ce ciwon suga gare sai a ce bai cin duk wani abin da yake tsaba ne sai wata fitacciya ta daban ya hada da ganye shi ba in yana son ya rana lafiya bai cin nama to ina wani kudi baka cin nama bai cin nama yana kallon abubuwa da yawa sun gagare rayuwa yake irin ta talakan kauye talakan kauye da yake fama da yakuwa da zogala da alayyahu da yawa cikin abinci shi bai da yadda zai lalura ce sai a maida mutun can wurin rayuwar da zai koma kenan da haka bai iya mora kudin tun yana sa riga ta yi kyau sai an kai ya sa riga ya hita da banta hita da ban shi da ban rigar da ban yana sawa ta yi kyau sai an waye gari ya sa ba ta yi kyau yana shiga mota ya ji dadi sai an kai in ya shiga mota bai jin dadi bai sai kunda AC ya kwana da ita ba da ya kunda AC ya kwana sai ya kwana asibiti kuma kaga bai sai ya ji dadin ya mure shi wake shikenan lalura ta rayu bala'i ya yi mutum ta ko ina a rayuwar shi kuma duk wannan ba zai hinda shi daga wancan hisabin da lahira zan ka kalla ma daurin gindin da ma barayin suka fara samu yanzu ka gwamnati ta fara yahi mu barayi to kaga yanzu abu mai dauki sabon salo kaga je shugaban kasa ya yahi mu wasu tahin gwamnati da suka yi sata aka kai su gidan yari dai shekara guda da ta wuce da wani abu har kuka yi sata kai shi gidan yari to amma ya huwa an yahi mashi ya kaka nan duniya lahira za ku haɗe san baka iyaye mai lahira ha to zai yahi mai lahira ne ko ko nan duk zai wakilce mai ce yahi mai hakimu ya da yahi nashi in yana da shi amma hakokin mu duniya wakilce mai yahi mun ai ba rayu ba kuma ko su da aka yahi musu na imani da Allah dan ba musulmi bane ba kuma dan ba ya arewa bane da ya arewa ne ba zai yahi musu ba ina tabbatar muku da wannan da ya arewa ne ba zai yahi musu ba amma da yake dukkan su ko da ayan arewa ne kuma arewa ma ba musulmi bane ba da musulmi ne ai musulman nawa ke gidan yari ga sanan an kama su da cin hanci da rashawai ai kama waɗanda an tsare su ma kotu ta ce a sake su yake sakin sai da ya ga dama sun ana zargin sun saci kuɗin an ce a sake su ba kuɗin kuma akwai kuɗin an ce a ba da su bi da yake sakin su amma yanzu sun saci kuɗin an tabbatar an hukunta su ya yi musu kuma to wannan ita ce gwamnatin masu gaskiya to mun zo mu ga ta makare ta yadda za ta yi tunda wannan ita ce gaskiyar to iyakar yahiyar nan duniya za ka yahi ba duk wanda ka yahi ba wani nan duniya a lahira kuma za a haɗe ta wa inna allaha tasmi'ul khusum can za a haɗu sai ka hidi ma Allah dalilin in ka isa sai ka je ka ce ma Allah ne na yahi mai bashe wuce in ka isa sai ka ga ma Allah haka to za ka ga mu da yaran
aiki ba da magana ba, kamar lahira Allah ba zai tambaye su. Kawai suna ganin dan mai tunanin kiyama tsaya. Allah ya tambaye biyayi damar da Allah ya baka, ya karki amanar da ya baka, zaka ga wani haukan ba zai yi shi. Dan saka zaka ga mutanen nan da yawa cikin su da wahala in sun yadda akwai kiyama. Domin duk wanda ya yadda akwai kiyama ko yana banna, zaka tana takaita mai bannar da zai yi. In yayi wata shedan yari ba tai wata da yayin kura zai yi, sai ya tuna akwai ranar da Allah zai ta da shi ya tambaye me yasa kai abu kaza, sai kaga ya takaita ba zai yi. Amma ko berai ba su kai babannatan mu banna ba, ba su kai mutanen mu banna ba. Ni ba na tsammanin duk duniya ma akwai jami'an gwamnatin, wani tarin jami'an gwamnatin Najeriya, duk duniya ba na tsammanin su babu Allah cikin tunaninsu, kuma ba su tunanin duniya. Domin ko a duniya wani bai kakan tunanin ba zai yi abin kirki, saboda bayan na mutu ko bayan na bar wurin a tunani da alkhairi ko a dinga yi min kyawawan addu'o'i. To mu namu sai kaga duk ba su kallon wani. Kuma babu wanda ya kamata ya ga wa'azi kamar mai mulki a Najeriya. Domin idan kwamishina ne kai kana zaune ofis ɗinka, daga ofis ɗin da kake zaune gabanka ga wa'azi na, ga wannan nan shekara kaza zuwa shekara kaza, wannan shekara kaza zuwa shekara kaza, wannan hotunan duka suna Allah ya maka. A wasu ma'aikatun ba kana shiga falfajiyar farko zaka ga da an jira masu shekara kaza zuwa wani wa'azi ne ka gane zaka taifa. Yadda ina in ka an sa hoto goma yake insta bakwai duk ba su duniya. Uku cikin su ko sauran uku da suka rage, sai kaga duka an mamanta da su, suna nan duniya ko duniya ta sa su kwandan cara tarihi ba ma tunawa da su. Kuma kai ma zaka wuce haka za a tuna ka alkhairin da kai ka bari wurin shi kadai za a tuna ka shi. In ka yi banna sharrin da ka bari wurin kuma shi za a tuna ka shi. Amma za ka ga mutanen mu ba su kallon wa'azin Allah, ba su kuma kallon wa'azin duniyar da ake musu. Sai radda mutum ya zo ya sauka, sannan sai kaga yana nadama wala ta sa'ata manta, yana ganin da mun yi kaza da mun kaza ba, da mun yi kaza da ba mun kaza ba. A sannan duk an cin ma nadama kenan, ba wani amfani. Sannan nadama ce kuma nadama ce a sanda ba ta da amfani. Ko mafi gimunin abun Allah ya ce wa yaquluna 'ala allahi al-kadhiba hum ya'lamun, suna faɗa ƙarya, suna jinginawa Allah, alhali suna sani. To mu za ka kaga su Yahudawa suke cewa Allah ya halitta musu. To mu nan matsalar da aka samu za ka akwai lalatacin malamai. Malami zai je wurin mai mulki sai ga mai ayar kadai ci gaba da yadda maka kawai kai ta diba. In ka diba ka tai ka samu makaranta allo ka kai sadaka, ka daga kai musu abinci ana sadaka, ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka dinga tura wasu cikin umra, shikenan. Inna Allah ya gfiru zunuba jami'a, kaga su kuma salita musu kenan. Da haka hankali ne kwance, ai ya diba ya cire wani abu, da haka kawai wayan zai dibi miliyan ɗaya sadakan miliyan goma, shikenan Allah ya yi mashi. Saboda shi yana jahilin banza, jahilin wuyi, saka rai bai san abin da yake yi ba. Ka dibi biliyan guda kai sadakan miliyan goma, kawai a yahi ma biliyan guda. Haka wasu za ka iske wasu malamai ke halkar da su. Saboda akwai wanda shi kuma ba, in mutane za a yanka kansa a cire a saida a kawo mai kuɗin, yana iya ansa da sunan malanta, yana iya ansa. Da haka bai damu ba, yana iya iza maɓannacin ya ta yi ɓannar shi dai saboda abin da zai samu. In ya samu shi kenan ya ta iza shi ya kai shi ya maru shi. To su waɗannan suke ƙirƙira ƙaryar su jingina wa Allah a madadin mutanen, sai su halitta mu mutanen. Su Yahudawa su suke yi da kansu, suke ta halin, suke faɗin wannan laisa halina bin umbi na sabi. In ka kwari talaka kana ganin bai iya komi, kamar yadda Yahudawa ke ganin ba su iya komi. Dama talaka ba kowa bane shi, ba komi bane ba, bai wuce hanya da kake tunanin ka taka gaba ka wuce ba. Amma kuma shi shike da Allah a shekarar zalunci, shi kuma ya hana irin shi bacci kullum, ya kai kukan ka wurin Allah. Sadda zai kai kukan nan Allah zai gaya mashi, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, kina rantsi da buwaya ta da daukaka ta zan taimake ka, koda bayan wani lokaci ne sai na taimake ka, sai na kwatan maka hakkin. Me shi kuwa azi ba, yanzu ga yan siyasa nan malamai wanda suka sauka ba sun dawo duk sun zama malamai wa azi suke yanzu. Duk bai shi kuwa azi wannan ba, su ma nan da za a dawo azan, wallahi za su dawo. Kaji suna magana lahira, suna magana aljanna, suna magana wuta, duk za su. Sadda suke musu kujerun sunna suna Allah sun manta, duk sun manta. Amma zaka ga mutum malai ya dahi makir fon kai ka rantsa da Allah ya tafsirin azumi. Kuma amma da sadda yake musu kujerun shi ma bai kauna Allah ba, ba kauna Allah yake ba. Yanzu an waye gari babu dama ta kuce, to yanzu sai wa yanzu ya gane Allah. Amma da sadda yake musu kujerun fa
a sannan bisa Allah ba to kanta dame ku duniya ce wa dilkal ayyam ce ni dawilu fa bainan nas haka su ma za ga an waye gari na gaba kadan dan an sauka zai ga dawo a ji tsoron Allah ya kiyaye haƙin talaka sai za ka ga haka take sannan ai dun mun bi layi ɗaya ne an hada mu da su ana mazga kenan ai kaga wasu ke mazgan mu da tare da mu da su da suka sake mu suka ansa yanzu an hada da mu da wasu ana bugu ka sanar da wa'azi wadannan ba za sauka za mu hade za su dawo in suka dawo haka wani zai hada za a hada kuma ka ji ana mamu wa'azin tare da suna wa'azi suna ganin suke ba su yi mu sanar Allah wanzu suwa ganin suke sun yi mu sanar Allah duk da sun dake ga masa Allah ba su tuna ba amma yanzu sun yi mu sanar Allah da haka suke wa'azi a tuna Allah ya kawo na ajibu da Allah Allah shi kyauta wato duniya tana da ban tsoro tana da ban mamaki kuma cikin lamarin ta wallahi duk abin da ya baka tsoro to ran sai ya baka tausayi duk abin da ya baka tsoro sai ya baka tausayi ta rai kakar rudu da wucewa take yadda ka san kyautawa ido ka take wucewa wallahi kuma ba baki komai take wurin Allah biman zalla ta laukanat duniya ta zina inda Allah idan ahba uda ma saka kafirun fi kafirun fiha sharbatama kuma saka kafirun fiha sharbatama inda duniya a wajen Allah daraja ta kai daraja fuffiken sauro da kafiri bai samu kogon ruwa guda da risha ba baki komai take wurin Allah shi yasa kaga kowa yazo ya kamfata ya kamfata sai ya gama tarawa sai mutu yata ba su kamzara kumin jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin kadalika wa awrasna qauman akharin sai ya gama tarawa cup sanda zai zauna ya ci sai Allah ya ce taho ina kiranka sai ya ansa kira Allah an gama kuma haka sai Allah zai gadar da su haka duniya take zuwa tauci Allah ce bala man aufa bi adihi Allah ce abinda suke fadi ba haka yake ba wanda dai ya cika alƙawarin Allah wattaka ya kuma ji tsoron Allah fa inna Allaha yuhibbul muttaqin lillahi Allah ta'ala yana son masu takawa wanda suke masu kiyaye dokokin sa ma'ana duk wanda ya kiyaye alƙawarin da ya tsakanin sa da Allah ko alƙawarin da ya dauka tsakanin shi da mutane hanga Allah ciki ya kuma ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah to Allah ta'ala yana son masu takawa kenan wannan yana gwada cewa kaga alƙawarin Allah da mutum zai kiyaye shine na imani da Allah ta'ala da imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sannan wattaka kuma yabi dokokin Allah wanda dai wannan yake ya dokokin Allah to Allah ta'ala yana son masu takawa Allah ta'ala ya sanya mu cikin su abinda muka fadi dai Allah ta'ala ya ba mu lada